namiji bambantaka halittar mace ce sai halittar namiji au kamar su daya tuno makalan Nana Aisha ta kana da Fadima ta shigo sai ta miƙe ta ce assalamu alaikum ya rasulullah sannu da dawowa ce ke ba ki gane mutane ne ta au ke ce sai ta koma ta zauna can kuma in manzan Allah ki shigo sai ya ce assalamu alaikum sai ta amsa wa alaikum salam shigo sai annabi ya zo gab da ta ce a'a Aisha hutawa ki ta ce au wai kai ne ta ce tsakanin annabi da ita ba na bambancewa ga ta da kyau sai dai ta fi annabi yawan gashi gashin da hannun Allah har gwiwata nan tabbukin kafarta har shara bata gashi shi sa in sai da Aisha za ta yi mata kitso sai ta zauna akan tarami ita kuma ta koma kasa matan masu mulki sun taba cewa za su kware ta ko suka ce ya za a ce ya annabin kowa da komai annaba rahama amma ya aka ce talaka ne ba shi da kuɗi annabi ba mai kuɗi ba ne amma mai arziki ne ya to duk kuɗin mai kuɗi dan kaniyarsa ya isa ba da aljanna ne ya isa kai ka annahum na liyaqutu da yaqutu da marzan fa kai aljanna amma annaba aka dauka ya ba jaki yau ga jaki a kushin na aljanna kai annabi Muhammadu bai ba jaki ba ya bashi hakkatan dutse na Uhudu ni da naje dutsen Uhudu ma kuka ya sa ni Allah da na kama dutsen na ciccika shi na ce yanzu Uhudu annabi kaga annabi ido da ido har ya baka aljanna an gama yakin Uhudu aka ci dutse ya taso manzon Allah ya ce menene ita wane aka ce ai Uhudu ne annabi ya ce hibbuna wa hibbukum kana son mu muna saka koma inda kake na baka aljanna kai akwai kasuwatu raƙuma annabi sai ya da kasuwa annabi sado raƙumi ya ba aljanna kai dan abu bai tsaya a nan ba ina tsohuwan nan da ta hada wa annabi walima an tuna wata tsohuwa ta gayyaci manzon Allah walima ta ji an ce baya juyawa baya saba alƙawari ta hada wa annabi walima tana da akuya kwaya ɗaya tak ta yanke akuyan nan ta bankare ta kashe ta can sai da sallaman mai isa ya shigo Muhammadu Rasulullah kasan shi ya zo waje ba a sani ba a faɗa cewa ya zo ƙanshin cikinsa kawai zai gaya ba annabi in gaya muku maganar da na saba gaya muku idan fa shiga ban ɗaki ya fito matansa a guje suke shiga aka tambayi sai da Aisha me isa kuke tsira in annabi ya fito daga ban daki tace wallahi in ka shiga ban dakin da annabi ya shiga ya fito to idan ya fito ka shiga ka tsaya kawai ka fito kai ba sai kai wata uku duk duniya ba ne kanshin ka idan ya taba kan yaro ana sanin annabi ya taba sai a ji kanshi yana tashi a kansa idan manzon Allah ya ba hanyar nan ba nan lungun ba in annabi ya zo ya wuce to sai nan lungun ya yi wata uku wallahi yana kanshi annabi ka tuna sahabin da ya fado daga doki al'awarsa ta tsinke annabi ya mai da ita in shafi nan ɗinsa ɗin nan to matansa 'yan kwalliya ne in suka yi ado suka yi layi idan ya fito sai su ji gaba ɗaya turaren jikinsa ya koma man gero wai kai sai ka dinga kawo kayan kanshi ai na kake samu ce ku daina walar da kanku wallahi tallahi tunda annabi ya taba nan dina kenan na koma mai kanshin nan ka tana sahabin da ya ce manzon Allah warin kashi naki Husain bin Hudayko ina fama da warin kashi annabi ya dau mayafin sa ya lulluba mai kawai ya nade abin sa yace je ka shikenan duk duniya ya fi kowa kanshi ka tana wanda ya sa a makata ne mai kakaci yana ba zan sake ka ba yana kakka sake ni yana ba zan sake ka ba ce me yasa kake cewa kai ya sake ka yace wallahi na zata a riciyar tarare ya saka ni kanshi na je na tashi a cikin Muhammadu Rasulullah dan Allah yan uwa waye ka masa wani arziki ne da yafi wannan ya hana mu aure iyayen mu bai hana ba ya hana mu mu sabo mu kasa yin istighfari bai ba mu istighfari ba ya ba mu salati bai ba mu ba ya ba mu wankan ibada bai ba mu ba ya sa ma aljanna bai ba mu ba ya zaka ce ya sa ma aljanna cha imaktala da hubbi bi qalbi abdu to da wannan zan kibe sai Allah ibamu Muhammadu Rasulullah da ibamu manzon Allah shi da walillahi shukran bin nabiyyi muhattama godiya ta tabbata ga Allah tunda Allah ibaka manzon Allah ya gama baka arziki
mawahibu rabbul arshi daha. Da abin da Allah zai baka wallahi bai kai ya baka soyayyar manzon Allah ba. Ko ya kai? Ko ya kai? Ko ya kai? Ko ya kai? Akwai kama annabi ne? Za a samu kamar sa ne? Akwai kwatankwacin sa ne? Akwai kinin annabi ne? Akwai sa'an annabi ne? Akwai mai isa kama annabi ne? Akwai abun so kama annabi ne? Akwai abun fada kama annabi ne? Akwai madayanci kamar sa ne? Akwai mai gata kamar sa ne? Akwai mai falala kamar sa ne? Akwai fifitacce kamar sa ne? Waye ga Allah bayan shi? Waye san Allah bayan shi? Waye samu Allah bayan shi? Wa Allah yake so bayan shi? Wa Allah ce abu bayan shi? Wa Allah ce a so bayan shi? Wa Allah ce a ɗayanta bayan shi? Wa Allah ya nuna mana in ba Muhammadu Rasulullahi ba. Na Fatima ta fito ta ce me ya kuma ba? Sai manzon Allah ya rungume ta ce wata Anisa. Kai Allah ya ba mu ƴaƴa mu sa a sunan nan. Ina son Anisa. Fatima. Ke ma in an haifa miki ƴa ki sa mata Fatima. Kai ma haka malam Ali. Ina an gongobe tudu. Tudu in an haifa ma ka sa Fatima, in kuma namiji ne ka sa Mahamudu ko Muhammadu. Kai sa Mahamudu ko ka sa Ahmadu. Ka san me Mahamudu take nufi? Takwaran Allah. Suna iri ɗaya da Allah. Idan Allah zai kashe mutum annabi zai raya. In ka ji ka gaya wa Allah ya mu samu ya mu dafe ya mu samu shi je kai wa annabi sallama. Ka kwankwasa ka ce ya Rasulullahi can din naje ba an gi kula ni. To shi da ma safuwun alal jani wa qad yatawaqqafu. Idan nawa akai ko an manta nawa akai. Sayyidina Muhammad ya Rasulullah yau ba majalisi ne dogo ba, shi yasa na gida ne amma da kishi a ce iyayenmu mata su suke hada wa manzon Allah wannan. Amma ci sa'a gaskiya 'yan mazan duk sun motsa bana. Na ga sai kaga nan lungun ana maulidi can ana maulidi. Sai ya da ta fito ta ce me ya afku wace aya ce Allah ya saukar kowa sai ya fita kan wutar jahannama. Na Fatima ta ce ya Rasulullah ina wanda ya kawo wahayin? Aka ce gashi nan Jibrilu ne, dan maulan gidansu ne. Kolan gidan ne wallahi, almajirin gidan annabi ne, ko ka yadda ko ka yadda.